Yauwa sako ne zan bawa 'yan arewacin fage. Duk wanda yake sanin abin da yake yi dole sai ya fahimci rayuwa, domin abin da wani rabul daushe 5K yake mana abin ya fara isan mu, dole kuma sai mun faɗa ma, ba tsoronka muke ji ba. Wannan rabul 5K ka ɗauko titi, wannan lokacin ba za ka yi mana iskanci ba. Titin kofar ruwa da ka ɗauko mu mun gani yanzu wai an fara fassin ɗin, wai za a ci gaba, a uwar ruwa za a ci gaba, kana ba wa mutane 5K. Ƙarshe wadda ta bauta ma ta yi ma bauta iya bauta, wai kwanan shinkafa takwas da 10,000, shekara 12, wannan wace tsiya ce? Wallahi ka gyara, ko da bayan yanzu za mu kayar da kai ne ai, domin ya zama izina gare ka, wai ba don wani abu ba, domin ya zama izina ka gyara kuskurenka na baya. Wanda kake tare da su duka ba sa gaya ma gaskiya 5K, dole he mun gaya ma ka gyara, in ba haka ba kuma mu da mun canza. Fage ta waye ku kun sani, a yi dan malam da alheri mai 60 ba 69 gare shi.